Welcome, ladies and gentlemen. A yau zan ba ku tarihin wane ne Olamide. Olamide da kuke kaji dai, celebrity mai gidan Naira Marley. Olamide. Wannan shine Olamide. Olamide sunan shi na gaskiya shine Olamide Gbenga Adebebeji. Olamide ya fito ne daga tribe ɗin Yoruba a garin Ikeja. An haifi Olamide in 15 March 1989. Yanzu haka Olamide yana da shekara 33. Sunan mahaifin Olamide shine Gbenga Adodoji Okunwa. Mahaifiyar Olamide kuma sunanta Ronke Osiana Adedeji. Ita ce mahaifiyar Olamide wacce take sai da alala a Ikeja layin Barbedeji Mukwana. Olamide ya yi makarantar firamarinsa a wata makaranta da ake kira Northern Parwankan Academy. A nan Olamide ya primary school ɗinsa. Ya yi secondary school a wata makaranta da ake kira The Best Publishers Nigeria a ƙasar Lagos. Sannan ya yi universitinsa a makarantar Lagos, ya karanci wani course da ake kira criminology. A criminology Olamide ya yi matuƙar ƙwarewa, shine student ɗin da ya fita da second class a wannan year na 2003. A lokacin Olamide ya gama makarantarsa. Olamide ya daɗe da ra'ayin waka a ransa, sakamakon duk wani competition da za a je na makaranta shi suke kira gaban stage ya tashi ya rera musu waka, ya wake makarantar tare da malamansu. Tun daga nan aka samu wani malaminsu da ake kira da Taiwo a kunkumi ya dafa mai wajen harkokin waƙarsa. Olamide ya fara waka a studiyon Salmon Sulwari. A nan ne ya haɗu da wani producer da ya matuƙar ci gaba da tallafa mai abubuwansa, wanda ake kira da Marijuana Okunko. Marijuana Okunko babban producer ne a garin Ikeja, Lagos. Da ya tashi Olamide sai ya boosting lokacin da ya shiga ƙungiyar Arewa Malians kafin zuwan Naira Marley. Shi ne ya jagoranci ƙungiyar a lokacin da ta fara tashi a 2009. A 2009 ƙungiyar Arewa Malians ta yi matuƙar girgiza duniya sakama da kan irin waƙoƙin da Olamide yake zuwa musu da shi. Olamide a yau ya zama babban mawaƙi wanda ba kowa ne ba wanda zai ce bai san shi ba a yau. Daga garin Lagos zuwa ƙasashen duniya baki ɗaya ba inda Olamide bai zagaye ba. Olamide tun yana ƙaraminsa ya yi matuƙar kiwon tattabaru. Yana matuƙar son tattabaru. Lokacin da ya kiwon tattabaru, abin da ya sa ya samu wannan sunan Olamide ya lokacin da wata tattabararsa ta mutu. A nan ne ya dinga kuka sosai da sosai. To a yaren su ne Yoruba idan aka ce Olamide ana nufin abin da ka rasa kana karami. Shine sanadiyar wannan samun suna nashi da yi Olamide, ɗan gidan Gbenga Adebeji Yoruba. Kuna sauraron Biography na famous people to the world. Ku biyo ni don jin shirye-shiryen mawaka, nanaye, Hausa, hip hop da duk wani wanda ya tashi a duniya ma baki daya. Ku biyo ni a sannu a hankali a wannan channel mai suna A.K.A Baluke don jin shirye-shiryen famous people in the world. Na bar ku lafiya.